sun sa abin da nake ne saboda haka ta nan ne na zama ina kusa kuma na san wannan kuma mafi yawansu in ban ce duka ba wanda za ka ɗaga shi wanda ban fi shi farashi ba a ɗariƙar tijjaniya kamar yadda na faɗa jiya an san shehunan kano wanda suka gabata irin shehu abubakar atiku su shehu ma tijjani yan mota su shehu su abika banga su shehu mai hula su shehu mahmud dan gungu su shehu rabi dan tiki duka waɗannan manyan maluma wanda yake sun gabata tuni shekaru da dama duka almajirai ne ya ce na baka wance ana ce mata mabruka ya ce na baka mabruka saboda nasabar ku da shehu yawa saboda haka ni dariƙa ta haife ni kuma duk izinin da ake samu a dariƙa alhamdulillah na same shi to an yi wani abu ya faru lokacin da wani mawaƙi daga nan kano ya tafi iraki tattaki sai wasu yara suka taso akwai ɗaya a wadan wajen ko daura ne da kuma wasu a bauchi da kuma wani a gombe da wani kuma a nan cikin kano suna da wani gurbi na intanet ana ce musu ko dakarun baira ne ko menene ban sani ba kamar haka kuma shi wannan mawaƙi yana da ilaka da su sai suka ce don me yi tattakin 40 don me sa baƙaƙen kaya don me ya bugi ƙirjinsu lalle ya zama ɗan shi'a ko ya daina shi'a ya tsaya ga tijjaniya kawai ko kuma ya daina tijjaniya ya ajiye wa shehu tijjani carbinsa ya shi'a don ba za su haɗu ba in ji su sun je wajen wani babban malami ma shi ma ko da yake da suka gabatar masa akar makallahu zai yi yan shi'a masu zagin sabon manzan Allah kuma su karɓi tijjaniya ce ba zai haɗu ba a haɗa ɗariƙa da zagin sabon haka suka je masa to alayi halin wannan ra'ayinsa ne ko malam wani ne tun da ba wahayi aka yi masa ba kuma ya sa maganarsa ta saba da maganar shi ne ɗariƙan na farko shi ne shi a mafi jani abu abbas domin a cikin almajiransa akwai dukkanin mazhabobi hadda mu'tazilawa wanda su ba ahli sunna ba an tambaye shi yake ba ruwansa da mazhabarka shi dai za ka riƙe sharaɗin ɗariƙar ka zo ka riƙe wanda yana na a rubuta da tattafan ɗariƙa saboda ka sai suka ce shi wannan mawaƙi zai daina shi'a ko ya daina zaɓi ɗaya to wannan abu sai na ji ban ji daɗi ba su yi ma sai na shiga social media na ba su ansa na ce wannan magana da kuka faɗa ba daidai ba ce domin a dukkan sharaɗan ɗariƙar tijjaniya babu inda aka ce ɗan shi'a ba za a ba shi ɗariƙar tijjaniya ba amma idan akwai ku kawo mana ku ce a littafi kaza to kuma a cikin zancen ku kun ce shi'a suna zagin sahabbai wanda shi'a ba haka bane ba sa zagin kowa na gaya musu duk wani sahabi da ka ji shi'a sun magana a kansa shi ya jawo kansa tsatsar da ta sa ake magana a kansa domin matsayin sahabbai mu a gurinmu kowane sahabi shi ya ba kansa matsayin ta yadda ibi manzan Allah ya girmama manzan Allah tarihi kuma yana nan ya rubuta ba 'yan shi'a ne suka rubuta ba bisa wannan tarihin ne za mu ce matsayin sahabi wani kaza ne saboda ga yadda iwa annabi ladabi ga yadda ya girmama manzan Allah kuma duk darajar da wani sahabi ya samu ya same ta ne saboda biyayya ga manzan Allah domin shi ba kowa ba ne irin sauran wanda Allah yake ci musu ne kuntum ala shafahu faratin minan nari fa an kaza kun minha
suna dabda shiga wuta annabi ya zo ya cece su. To kuma sai a ce waɗannan kuma za su taka manzan Allah kuma ya zama babu laifi. Shehu Tijjani ya yi la'anta ga Yazidu dan Muawiya a cikin littafi da ake ce masa Ifadatul Ahmadiyya, na ɗaya daga cikin manya-manyan almajiran Shehu Tijjani da ake ce masa Sayyidi Ɗayibu Sufyani, shi ba sharifi ne hasani. Ya ce Yazidu bin Muawiya ta mal'unu li'annahu aza Rasulallahi والله يقول إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة. yace Yazidu dan Muawiya dinanne ne saboda ya cuci manzon Allah ta yadda ya kashe Imam Husaini. Yace domin ba cutar da za a yi wa annabi da ta kai kashe Imam Husaini. Yace Allah kuma ya ce duk wanda ya cuci Allah da manzansa tsinanne ne duniya da lahira. Sai suka ce wai ya la'anci Yazidu ne saboda shi ba sahabi ba. Sai da ce kuna nufin idan sahabi ya kashe Imam Hussein shi ba zai zama tsinanne ba? Ku zo ku gaya min inda Shehu Tijjani ya yi wannan bayani a cikin ɗariƙa. Shi ma na san ba su da amsa. Ƙarshe akwai yaro shi ya yi Abul Fatih dan wani malam Sani Makabo a Bauchi, sai ya fito ya sa maganganu na ya dinga maganganu har yana cewa ba dan furfura ta ba da ya zazzage. To ina tarbiyyar Tijjaniyar da za ta gyara maka zuciya da harshenka ya zama tsoron Allah ya cika shi, ambatan Allah ne kawai a bakinka, a matsayinka da kana cewa kai malami ne kuma kana cewa za ka zazzage ni. Ni ban zage ka ba, tambaya kawai ne. Ku gaya min a inda aka ce dan shi'a ba zai ɗariƙa ba. Nabi ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Imam Malik da Abu Malikawa ne mun sauke nauyin ayar kuma mu sake yi da shi ke. To a ina Shehu Tijjani ya samu shigar da wannan salatul fati a ruku'u da sujada. Kaga wannan shi'anci ne. Ba wata mazhaba ta ahlus sunna da ta ce ayi wa annabi salati a ruku'u da sujada. Ba sai mazhabun ahlul bait. Saboda haka na gaya musu wannan. Sannan kuma akwai magana ta gaba. Sannan Shehu Tijjani kuma bai taɓa yin ƙabalu ya riƙe ƙirji a sallah ba. Har yanzu jikokinsu suna nan sadalu suke sun kabbara suna sakin hannunsu. Ƙabalu ya zo zuwa Shehu Ibrahim radiyallahu anhu lokacin da ije taro Saudiya suka nuna masa hujjojin ƙabalu ya karɓa ya nuna shi. Kaga daga wajen ainihin salafiya ya karɓo ya kawo shi cikin ɗariƙa da ba cikin ɗariƙa san dama ba cikin sharaɗin ɗariƙa. Mahaifinsa da kansa ya nuna ce mahaifina har ya mutu bai taɓa yin ƙabalwa. Sau da haka zancen ƙabal ko sanar ba cikin ɗariƙa. To ɗan uwa abin da ya sa da wannan bayani saboda na fahimci irin waɗannan muƙaddamai suka yi amfani da wannan wajen rudar 'yan ɗariƙa cewa kakwai mazhabin ahlul baiti. Ai 'yan shi'a suna zagin sahabbai, in ka yi sai in za ka shiga shi'a sai dai ka je da ɗariƙa, wannan ba gaskiya ba ne. Za ka iya yin ɗariƙa ga Simanar Bashir shaida ne. Alhaji Hamid Ali Hayyar su ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne, suna tare da sai zazzaki a bisa wula kuma cikakken ɗan shi'a. Akwai ɗan uwana daga wajen dabban ya zo yake cewa da sai zazzaki zai karɓi ɗariƙar darƙawiya. Sai zazzaki a bisa wula ce a'a je ka karɓi Tijjaniya, ka je Alhaji Hamid Ali ya baka. Izan kaga shi a ba ta ƙyamar ɗariƙa, domin ɗariƙa hanya ce ta suluki da tarbiyya da gyara halin mutum da kusanta shi da manzan Allah wajen yawaita salati, wanda a shi amma akwai su abubuwa da yawa na shi'ar ma ka ɗauka ba za ka iya yin su gaba ɗaya ba. Amma saboda duk abin iri ɗaya ne aka ga za ka iya ka je ka karɓo ni ka yi kuma ka tsaya akan fatawarka ta mazhabin shi'a, domin shi ne tushen addini. Ka san ya manzan Allah ya alula, ya manzan Allah yake sallah, ya manzan Allah yake azumi, ya manzan Allah yake aure, ya manzan Allah yake ciniki, duka kamar yadda Malik ya faɗa.
ka zo ka ji fatoyin Imam Ja'far Sadiq alaihi salam wanda malami ne ga Maliku, malami ne ga Abu Hanifa. To yan uwa ba zan tsawaita ba saboda dare yayi, dama dai wannan sabon da a takaice zan faɗa don in an ji irin wannan yan ɗariƙa a wayar musu da kai. Za ka iya ɗariƙar ka amma a mazhabance kana bin mazhaba ta gidan manzon Allah, kamar yadda malamai suka faɗa. Dama annabi ya ce zai bar mana nauyaya guda biyu wanda in muka yi riko ba za mu ɓata bara abada, shi ne alƙur'ani da tsatsansa iyalan gidansa wanda a ƙarƙashin jagoranci Imamu Ali ke. Kuma yanzu nan liman ya yi bayani irin saboda ya san annabi za a kauce. Allah ya ce Allah ka jibinci wanda ya jibinci lamarin Ali, ka tozarta wanda ya tozarta Ali, ka taimaki wanda ya taimaki Ali. A wata riwayar ya ce wa adiril haqqa ma'ahu haisu dara. Allah ka juya gaskiya duk inda Ali ya juya, ba ka juya Ali duk inda gaskiya ta juya ba, a'a ka juya gaskiya duk inda Ali ya juya. Ali ne shugaban gaskiyar gaba daya. Saboda haka yan uwa zan takaita haka da fatan wannan zama mai albarka Allah ka kai albarkarsa ga sai zazzaki ka inganta lafiyarsa. Allah sun dabo a ƙasa duk malamin arziki, duk mai aƙidar arziki, aƙida ta tattiya ta annabi da ɗan gidansa ba zai samu wani tsatsa zuciyarsa ba. Wanda su ka hadisi kamar da Muslim a cikin littafinsa ya kawo hadisi na 203 ke cewa wani mutum ya zo, kuma ruwa ce ta mutum ɗaya, halittar Allah ba na biyu dai sami sunansa, mutum ɗaya ne kuma tsintacciyar mage ce a Madina aka tsince shi, a Makka babu shi, kan musulunci babu shi, hijira aka yi babu shi, aka kuma Madina babu shi, sai a ƙarshe ya bayyana shi kaɗai ƙira mai ci hadisi. In adalci ne mu samu sai na Abubakar a ce ya kawo labarin, an ce a da suke ba mu labari dukkan musulunci suke tare, sai na Umar Usman da shirin sabai duka su bayar, ba su iya bada labarin gwadon babu shi. In ka ce masoya ne rufawa su kai, to mu samu mana cikin maƙiya annabi, munafukan Maka da kafiran Maka su haɗu mana su tori asiri ga ma'aikin Allah su faɗi wannan labarin, dukka ba a samu ba. Hakan gaskiya ne a isar da sakon mana zamanin manzon Allah, ha annabi yayi wafati zamanin Abubakar, Umar, Usmanu, ha aka zamanin Imamul Haqqi wal Huda Imamul Ali. Ba iya samu wani labarin ya bulla ba, sai da duk suka mutunci cikin wannan magana. Shi ne tambayar mahaukaci bai san kimar ana gaba da shi ba, ce ina babana, aina abi, ina babana. Amsa kuma yazo a fukafin falan ma kafa mutumin ya juya inda musulun ya karuwa sa da awa na kira shi ce ina biwa ba kafin na da babanka da nawa duka yan wuta ne, wai in ji annabi Muhammadu, annabin da Allah ya ce ma yandiqu anil hawa in wa illa ya zai saba wahayi ya ce wa taqallubaka fis sajidina. Ibnu Abbas ya ce min nabiyin ila nabiyin hatta akharajaka nabiyya, daga annabi iyayen annabi Muhammadu sai annabi ya fito a Muhammadun Rasulullah. To Imamu Abu Siri sai wata shehu ya ce ai ba ka ce wani mutum ko musulun ko na gaba da shi ko na ba da shi ya kare waya ice annabi ya ce a bikin na ba wannan ba, kai ka ce annabi daidai annaba suke da shi haramun. To wannan shine sirrin da nake so dauko mana ku fahimta. Shi a gurin Imamu Abu Siri ka ce da annabi Muhammadu da annabi Isa wai wa iku wani, to kai ka tara mun babba. Annabi ba dukkan gwaji ba ne ba. Can abin kira cewa la ta isbin nabi fil fabali khalqan fawal baharu wal anamu ibau shamsu fabali ta haqqaqa zannu fi annahu shamsu rifatan wa diya'u rahmatun kulluhu wa azamun wa ismatun murqaru la tahullil ba'sa Muhammadur Rasulullah la tahullil ba'sa minhu uras sabri wala tastahibbu sarra'u ramatun kulluhu wa azamun wa ismatun wa biqaru Muhammadur Rasulullah. Da aka yace la taqis bin nabi fil khalqan, kakka wada khalqan wani abun halitta mala'ika ko mutum ko aljan bi Muhammadur Rasulullah. Karka wada shi kace wai da annabi da Jibril wa iboli yace ai hauka kai bawal baru ka sani manzon Allah shine kogin duk duniya a lahira wajen baiwa da kyauta da daraja.
wal anamu iba'u halittar Allah da mala'iku da annabawa da aljanu iba'u ba su wuce ruwa a malallauta ba. To bakin rukin sun sani matasa ina ba su malallauta ba ko inda guri ruwa ke dan taruwa a guri karami. Yanzu misali kai ba mahaukaci ba ne a ce wajen ruwan maliya da ruwan da ya taru a gefen kwata na TFCE wanne ya fi yawa. Ai kai da kai tambaye cikakken mahaukaci ne. Haka yake ka ce wai da annabi Muhammad da annabi wani wa ifi girma ai ka zama cikakken mahaukaci. Dan haka yace kai fatar qaruki ya kal anbiya'u ya sama'an ma da wala tasama'u kai fa ta yaya ai ba zai yi ba kai da kake ta annabi daidai ki da kowa a'a al anbiya'u annabawa kai fa ta yaya tarqaruki yaka za su hau irin makamin kasi daidai da kai a girma ai kai ba tukkun gwajin su bane ba ya sama'an ya matsayi da ɗaukaka ta annan Muhammadu ma da wala ta sama uba wata ɗaukaka da ta yi daidai da ta manzan Allah ko akwai ɗaukaka da ta yi daidai da ta manzan Allah lam yusaru ka fi ulaka wa qarhala sanan minka dunan musanaqu ai lam yusaru ka al'anbiya wa annabana lam yusaru ka fi ulaka ba za su yi daidai da kai a matsayinka ba domin sanan haskenka wasana'u da ɗaukakarka haladunan ya bambance tsakaninka da su wannan shine annabi Muhammad a dunkule dan haka ta ko ina wanda ya dauko kalanta ya liƙa annabi ka ce mai makaraci ne kowaye domin Allah ne ga ɗauki gabaran tsarki ga manzon Allah idan kai kana al'umma san kai abuku Allah ya ce babu irin kazikin annabi Muhammadu dan ka zama ta amuruna bil ma'rufi tanhauna 'anil munkari tu'minuna billahi in kai wannan hukun Allah ya ce kuntum khayra ummatin azkin annabi Muhammadu idan ka dauko mata muddin suka yi aiki na gari Allah ya ce ya nisa annabi lastunna ka ahadi min nisa'i littaqaytunna muddin kuna kan tsoron Allah babu irin ku mata in ka dauko dabi'u da halaye wata ɗabi'a ce Allah bai kake manzon Allah ba ta ko ina ya zaɓa annabi sai da ka zo haihuwa ta mahaifa za a danganta karanta gare shi da kansa Bukhari ya kawo Abi Dawud da Imam Ahmad duka sun kawo alkafin su cewa annabi ya ce kharajtu min nikahi wa lam akhruj min sifai na fita ta hanya mai kyau ta aure ban fito ta hanyar zina ba shine wauta millatun adamu tunda ka annabi adamu ila an waladani abi wa ummi har izuwa babana Abdullahi da mahaifiyata Aminatu suka haife ni in ji manzon Allah kai kana yan wuta yana cewa abi wa ummi in ji annabi wani za mu ɗauka ƙarshen taɗewa ƙarshen lalacewa mutum musulmi addinin annabi ya sa a littafinsa shi kuma wanda ya faɗa ya ƙirƙira don an bashi naira ya faɗa ya ce annabi ya ce babansa ɗan wuta ne tun da wannan mutumin annabi ta ina ne Allah da kansa ya ce iyayensa dukka masu sujjada ne sahabin na gaske da annabi irai ne shi a cikin gidansa ibnu Abbas rahimahullah yake cewa karkashin faɗin Allah subhanahu wata'ala wa taqallubaka fis sajidina idan Allah ya ce juya wadda ka dinga a cikin masu sujjada ina jinjina maka ya Muhammadu Rasulullahi ibnu Abbas ce me ake nufi da wannan ayar sai ce min nabiyin ila nabiyin daga Abdullahi zuwa annabi Adamu daga annabi sai annabi hatta akarjaka Allahu nabiya har Allah ya fito da kai a shugaba jagaba jagirtacce kukurba mara tamka taskira asirin zatin Allah Muhammadu Rasulullah wannan shine annabin mu shine wanda muka sani ku kuma sai ku kana ku wa annabi Isa Qur'ani ke cewa mubashiran bi rasulin ya'ati min ba'dismuhu Ahmadu ba aya ba ta Qur'ani aiki na fatin na ci ku bautawa Allah in ji annabi Isa ine muku bishara da annabin da zai zo a bayana dan ka ku kama sunansa Ahmadu kusan sunan manzon Allah a sama Ahmadu a ƙasa Muhammadur Rasulullah ya jama'a ta ko ina annabi mai tsarki ne mai girma ne zuciyarsa mai tsarki ma karbar fu'adu mara'a idansa duk wanda ya kawo maka ruwa ba a bukari ba ko a babbaka ike annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba ganin abun haramci ba wanda ya ce annabi ya tsaya kan hanya sun kasan inganta yana kan mu bai da ce rigima mu kawai al'umma a yadda annabi babu irinsa mai tsarki ne suka ce wai annabi yana zama kan hanya
ya dinga kallon mata kai ya kasa ya je ya afka ga iyalinsa ya yana daga da ruwa yana cikin bukari. Ni ku kai da wurin masu kai ku tambaye zan ga muku shafin da layin a gaka a yanzu yana kai na. Wannan fuskar faɗa amma ƙarshe Allah yana cewa ma za ka basar wa ma daga idanu bai taɓa kuskuren wajen ganin wani abu ba. Irin na zo ganin haka sai ga wata mace a nan gurin bayan da ya kamata ba ce subhanallah doke ina da lada guda ɗaya mun ban niyya ba kuma na ɗauke a lokacin da ya kamata. To shi annabi idan sa ko irin wannan kuskuren Allah ce bai taɓa gani ba ma za ka basar wa ma daga Allah ce laqad ra'a min ayati rabbil kubra in ya gani ayar ubangiji ne girma gani. Kuma Allah ya ce afatu marunahu ala ma yara kuna tuhuma ko hukuntu akan annabi abu sabin da yake gani na ayoyin Allah kuke cewa yana ganin mata kan hanya. Allah bai musu raddi da wannan ayar ba. Afatu marunahu ala ma yara hallinsa zuciyarsa farkinsa in ka ɗauko ko bangaren ƴaƴa wanda duk rikimar da ake kenan da zai fati ƴaƴan ya bari. Kuma na rantsi ba sai na rantsi muku ba ku a matsayin mu da ku masu ya alal baiti ba na rantse muku amma ina rantse musu da Allah wallahi idan zaka dike ka kama sama da ƙasa dan ibada ka bi ibnu salul in ka je wa Allah babu na Fadima da imamuna rasul da suna zuciyar ka na rantse da Allah kana wutar da baka fito ba a tashi da kiyama. Annabi zai wafati sun haɗu gaba ɗayansu suna jiran sako ya ba su da baki a gadiru hommin wata 3 shaura itattara duniya an da ka hajjatul wada shaidar sun ce sun yadda ka sani na isar kun yadda idin ga musu tambayoyi akan addini daga farko karshe dai musu bitarsa gaba daya suka ce sun yadda ita to shikenan kun yadda ni zababbe ne a cikin ku da Allah bai iri na ba shugaban ku waliyin ku suka ce min yadda annabi ce Allah hawo sama yace to ala man kuntu maulahu fa haza yawa na ta fara sai a ɗauka ishara ce a ishara ce ta daga hannun Imamu Ali haka yi masa fahaza hannun zonan kai dan uwa zo nan in kwatanta annabi yi masa haka hawo sama annabi alaihi wa alihi wasallam yi masa man kuntu maulahu haka fiye da haka annabi man kuntu maulahu fahaza aliyun maulahu Allahumma wali man walahu wa adi man adahu wansur man nasarahu wa khzil man khazalahu. Imamuna Rasulullah abin da yau Imamuna Ali kenan ya haɗa duk duniya Allah yana da mutum da hadda mala'iku suka tattara gurin batin yau nan bitar ya ga musu to bi wanda ya iya da ni shugabansa ne fa haza wannan wanda daga hannunsa ne muku gwari in bebe ne kai in ba ka jin larabci annabi sai da yi maka sai ka gane in da ƙiƙi ne kai ma sai ka gane fa haza aliyun maulahu ko ba ka jin larabci ne ce man kuntu maulahu fa haza aliyun ka gane annabi yi musu haka amma saboda ya fi kowa sanin gayyaruwa baddalu ba a daka tana nan kuma shi yakin annabi sai ya isar da sako yadda ba ka fa'isa ba wala iya qur'ani ya ishe yadda kai mana gari da kuma za ka mana hasbuna kitaballah iya littafin Allah batun ka daga ni da ƴaƴan ka ce mana to ba za ba a ƙarshe ibnu abbas rahimahullah muna tare da shi yana cikin jam'iyya tunda jam'iyyu biya ka rabu wasu suka koma bayan annabi Muhammad akan annabi ne akan dini wasu suka koma bayan wanda yake ba za a kawo ba littafin Allah Qur'ani ya ishe mu kuma ya ƙara wa annabi da cewa ku rabu da shi innahu ya hajiru lafazin fa ya hajiru malam bashir ko da kai na kwatanta ban kyauta maka ba amma kwatanta da kaina in ce in ni a hajiru mana ina make fa ina dubgake ba na gane ko mahaukaci ne kalma ce take nuna muni ko makamancin haka sai ga ma'aikin Allah wannan magana ƙarshen kan annabi ya haƙura dole kamar da wani ke cewa aka kwata takardar kuma ta kwati dole wannan iska ya shiga manzon Allah wannan garin amma ba su zanga-zanga kansa ba an kwata takardar kuma an hana rubuta kuma ta har a tashi alƙiyama ba za a rubuta ba wannan bi ke ga wannan maganar da yake dan dakiki ne ya ɗauka mu ke ga annabi to mu muka ce aka takarda rubuta annabi ne yace ku zo mu da takarda aktubu lakum ni in rubuta da kaina ma in ta masu bilan ta billuba kuma kitabu la yatarta da baiti wani hadisi rufe da shi a dunkulen mu gane wasiyar annabi ta ƙarshe ita ma wata rana ibnu abbas yana sallah annabi a yanayi
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Annabi alaihi wa ala alihi salatu wassalam a wannan lokaci annabi bai dago ba. Bacin sun gama tabbala mintuna masu yawa wanda suka gaji wanda suke dan annabi ko gazawa ce ko wani abu daban sai mutum ya dago kai sai ga annabi ai dagowa ne bai ba waya da shi Alhassan wal Hussein sai ya koma a ƙarshe dai ya san lalle sun cazi da munafunci in an gama za su yi ta wa'annan yaran dan kaza kaza ko ba za su yi ba mara mutuncin da ya buɗe baki zama da mushrike faɗi na ji shi an turo mu wai an ce ba ta al'ada to wanda ya faɗa ƙarya ike kowai da fa annabi yake wai sai ce ta ne ko ba ta yin ba baki da ba fita san rai ba manzon Allah ne ce to kowai ƙarya ike shi fa faɗo na magana fa Allah ka tsare annaba gurguje to da an dago lokaci amana sai ya ƙare annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya musu ba su yarda da sallah dan ya warkar da munafikai kaska suna cewa Alhassan da Husaini sun hana annabi dagowa ga sallah sai yace a tattaro al'umma da aka haɗu yace ala ukubirikum bi khairin nasi jaddan wa jaddatan ala ukubirikum bi khairin nasi aban wa umman ala ukubirikum bi khairin nasi amman wa ammatan ala ukubirikum bi khairin nasi khalan wa khalatan annabi ce suka ce bala rasulullahi sai ce Alhassan wal Husayn jadduhuma rasulullah وجدتهما خديجة بنت خويلد وأبوهما علي بن أبي طالب وأمهما فاطمة الزهراء بطأة رسول الله وأمهما القاسم بن رسول الله وأمتهما زينب ورقية وأم كلثوم بنات رسول الله وخالهما نعم جعفر بن أبي طالب وخالتهما أم هانئ سيتي أبوهما جدهما في الجنة وجدتهما في الجنة أبوهما في الجنة وأمهما في الجنة أمهما خالهما في الجنة وهما في الجنة ومن أحبهما في الجنة إن رسول الله إيا هنا حديث مسنا فسنا باب لوكاشي ya ishe mu gane isassu da kasaitar su gurin manzon Allah ya isa mu gane isassu da kasaitar su gurin Allah dan haka koran alkiyama wa'annan in baka samu faka a duniya da su baran alkiyama zaka samu tsiraita a gaban Allah da manzon Allah su kaɗai ban mana ita kuma fanzuru kaifa ta kulku ne fihi ma zan saka ido zan ga ya za ku tsakanin ƴaƴana wanda suke ta raba mana kai ko suke raba wa jahilai kai ai ahlul baiti da nisa'u wasu ce ahlul aqilun ahlul jafar da ƙarya banza ce sarrace annabi ba kai faɗa ba su ahlul aqilun ahlul jafar na an manya ne amma qurbani wa ati zal qurban qawu ina ke magana qurban rasulullahi la as'alukum alayhi ajran illa al-mawaddata fil qurba alu aliyu alu ja'far alu aqil alu abbas amma alu muhammadu rasulullah ko ahlul baiti hudu ne na biyar su Muhammadu Rasulullah in ji annabi karkashin faɗin Allah inna ma yuridu Allah zai ba Musa duka sun karuwa suka ce ya inganta duk malaman sunna duka sun ka suka ce ya inganta annabi yana ɗaki na Ummu Salama alayha salatu wassalam annabi ya ce a kira'i ahla baiti wa khasati ya ubangiji waɗannan fa su ne ƴaƴan gidana keɓantattu zaɓaɓɓu fa zahab anu murjisa wa haram ta ɗaira ka tafi da duk wani tattikare su dan ba su da shi ka ƙara musu tsarki ƙara tsarkakewa nana Ummu Salama matarsa ɗan gidansa ta zaro mai ta leƙa kanta ta ce ya Rasulullahi ina ciki annabi ya ce saki baki a ciki innaki ala khair kina kan alkhairi domin ke mata ta ce daga cikin zababbun mata na amma wannan alkhairi na alu baiti inji annabi Muhammadu wayannan sune biyar wassalamu alaikum wa rahmatullah